Assalamu alaikum, sunana Yazid wanda kuka fi sani da Yazid Vibes. A yau ma na zo muku da wata tsaraba mai ƙayatarwa. Wace tsaraba ce wannan? Labarin soyayya ta. Ku kasance da ni da kuma Yazid Vibes domin faranta rayuwarku. Labarin soyayya ta kashi na ɗaya. Watanni kaɗan bayan kammala makarantar sakandare, ina shirye-shiryen tafiya ta gaba da ita. Wata rana, ranar Laraba, kawai na tashi cikin fargaba, kuma ban san me zai faru ba kawai dai. Ashe daga ranar zan himmatu akan wani sabon batu, wanda a koda yaushe idan na yi tuni zai sa na hawaye. Mafari na kenan. A daidai wannan lokaci, a daidai wannan yanayi, sai na amsa kira abokina Murtala. Ina ɗaga waya sai ya ce da ni, Malam Yazid, dan Allah idan yau ba abin da za ka yi, ina so za ka raka ni ƙauye domin in je in gaida kakata. Na daɗe ban je ba, sai na ce da shi, to shi kenan, in an jima ka kira ni sai mu tafi. Yammaci ta yi, gashi mun fito za mu tafi. A daidai wannan lokaci sai yake min wani alƙawari. Yazid, a maƙotan su kaka akwai wata yarinya, zan haɗa ka da ita don za ku dace sosai. Ita ma tana da hankali, tana da nutsuwa, tana da kamun kai, sannan kuma tana da haƙuri. Sai na ce to shi kenan, Allah ya kai mu. Yanzu ku hakaito ga ma a ƙauye. Bayan mun gaida kaka sai muka fito kan dandali tunda a ƙauye muke. Sai ce da ni, Yazid, bari na cika maka alƙawarinka. Sai ya kira wani yaro sai ya aika shi gidansu, ya ce, ka ce Rashida ta zo, da an tambaye ka in jiwa, ka ce in ji Murtala. Aiko ba daɗewa sai yaro ya fito, ya ce ta ce tana zuwa. Ya take, ya yanayinta yake, ya ta kasance, kuma ku kasance tare da ni a kashi na biyu na wannan ƙayataccen labari. Ni ne naku Yazid Vibes.